gaba ɗaya fa ni ban yarda da gurin nan ba fa na da an ce mutanen nan fa sun shigo gaba ɗaya kame suke. An kama wani yanzu dan abin nan ma dan ladi ma gaba ɗaya na ji an ce an ɗauke ni ina cewa ma za mu ji kai ban fa yarda da gurin nan ba in ya ba tashi ma zan ku in ware ba in yanzu nan zaka dafa dumujin zai ji baya yi amma dai Aba maza su wani ne ba dan su wani kuma ana ka yi mun shigo wannan gaba daya nan fa tsore tana zauna da kunna taban nan kana kallon ana abin nan duga su dan ladi suna ni wallahi da tona ma ma'aikata ne amma fa next time ka na mun irin wannan yawuya inda da karfi a jikina ma zan iya ma aiki ba zai yi ba ai muna ta yi ya ka jin zuciya ta da take buga ka zo da duka da sadda mutane ba maza hakan ba zai yi ba ai amma yanzu akwai wata tsintsiya da ne ba an ji nan da kuta kai ma ba ka kula fa ni ma dan nan yanzu tashi ma da zan umare ko dan ka shigo ne kai amma faɗan su walfa ya tsoratar da ni fa to ai ca nake mutanen ne suka shigo to kawai su dora ma kaddara yan wahala ne fa mutanen nan fa ban za su dora ma kaddara suna rike mutum ba sai bayan sallah ne kai San da suna suka shigo ne kai. Ya ba yasin da nake gudu ba. Me kake gudu? Ni da na zo da ji kudi na tafi kallon Sadiya Haruna. Me kake? Zuwa ne kallon Sadiya Haruna. Zuwa ne kallon Sadiya Haruna. Ni ba ga wani san da kake gudu. Dan wa.